Barka da zuwa tashar Hausa Musical TV. Ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Kada ka manta yau da farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. A yau shirin namu na duniyar taurari na gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar da kuke gani. A nan dai akwai Hamisu Breaker akwai kuma Zakir Niger. To ina masoya Zakir Niger ina kuma masoya Hamisu Breaker. Muna so ku fito ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Hamisu Breaker ko kuma Zakir Niger wanne ne biyu wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jiradinta har ma a bada ta. Da haka masoya Zakir Niger da masoya Hamisu Breaker za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani. Daya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara waka a jita kuma a jiradinta har ma a bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. To yanzu da fara za mu fara shiga wakar Hamisu Breaker domin ku jadda ta kasance sannan daga baya za mu shiga wakar Zakir Niger ita ma domin ku jadda ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jiradinta har ma a bada ita. Da haka yanzu da farko bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku jadda ta kasance kai dai kada ka manta ka danna subscribe mun gode. Daga Allah a cikin ciki nan ne daga Allah ruwan sama nan ne daga Allah ne shauki nan ne daga Allah abin da gona ne daga Allah. To masoya Hamisu Breaker kun ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance. To yanzu kuma za mu shiga wakar Zakir Niger domin ita ma ku ji yadda ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu wanne ne biyu wani tsara waka a jita kuma a jarinta har ma ya bada ita. Kai dai kada ka manta kana tare da tashar nan mai albarka mai suna Kal TV. Da haka yanzu kuma bara mu shiga wakar Zakir Niger din tunda ku ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance to bara mu shiga wakar Zakir Niger domin ita ma ku ji da ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu wanne ne biyu wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jarinta har ma ya bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Bara mu shiga wakar domin ku jidda ta kasance ita ma wakar Zakir Niger. Na ɗauka a farko soja ka dame shi ina nufin gumar To masoya Zakir Niger kun ji da ita ma wakar Zakir Niger ta kasance. To dai kun je da wakar kuyin mawaka suka kasance wakar Hamisu Breaker da kuma wakar Zakir Niger. Da haka duka anan zamu karkare wannan shiri namu na wannan lokaci na wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical TV. Da haka ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora sannan kuma kada ka manta ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Hamisu Breaker ko kuma Zakir Niger. Muna dai jiran ra'ayinku a kasan wannan bidiyo ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin su mun gode. Sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na gwaninka wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical TV take daukar nan ka muku. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna like a wannan bidiyo sannan inda dama za ka iya mana share din wannan bidiyo namu zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Zakir Niger kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa. Barka da zuwa tashar Hausa Musical TV. Ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Mun gode.